Selfie on the beats. manzo rasul yaushe ni zanganka ne. Manzo rasul yaushe ni zanganka ne. Manzo rasul yaushe ni zanganka ne. Maulana ya dan Amina ni dai ba zan barka ba. Manzo rasul yaushe ni zanganka ne. Maulana ya dan Amina ni dai ba zan barka ba. Bismillahi ilahi rabbi sarki kai ne zan kira. Allah ban dama in yo yabo gunda madogara. Kaunar da ta kama zuciyata bana jin kira. Allah barni da san rasul mahi abban zahara. Tata na san kana raina ni dai ina roƙo saboda manzo aibin ladifi. Manzo rasul yaushe ni zanganka ne. Maulana ya dan Amina ni dai ba zan barka ba. Ya rabu kanannun ko salatu kafin hasken duniya a cikin salatin sa'a hali har da sahabbai kulliya. Sannan asa da dukannin sharifai dukansu gaba daya. Maulana shaktar ta na shehu barhama mai gausiya. Shehun mu yahuza shehu samatu wannan da yake zariya. Na sa maulana shak sanusi ya sana a hanya inda ke. Manzo rasul yaushe ni zanganka ne. Wayo ni ciwon rashin ganin ka ya sa ni a matsala. Kullum zuciya tana tunani ga manzan Allah. Mene ya hana ta ne ganin ka masoyi dan Abdallah. Sai in ce yawan sabo sa haka Allah astaghfirullah. Na tuba ka yafa laifina domin annabi shugaban mu Allah kai mana tallafi. Manzo rasul yaushe ni zanganka ne. Maulana ya dan Amina ni dai ba zan barka ba. Assalamu alaika abin digar halittu annabi shugaba. Na yarda na rayu cikin yabon ma'aiki ko ba san ni ba. Komai na baka rasuliya habibi na almujtaba. Wannan ya saka duk mai yabo ga manzo ina mishi marhaba. Yardan Allah na nan cikin ka manzo ba ma fargaba. Wannan ya saka Rashid yake neman dukkan tallafi. Maulana ya dan Amina ni dai ba zan barka ba. Wayo ni kullum ina tunani ga dan Larabawa. In dai na tuno ban ganka ba ina ji na shiga damuwa. Allah na kaunar ka yayi zance akan ka da yawa. Qur'ani duba ka ga zance mai tarin yawa. Roƙo na kaunar ka ko da yaushe ta yi ta nukuwa. In dai na sama kan zan yi murna sosai ba hau. Manzo rasul yaushe ni zanganka ne. Maulana ya dan Amina ni dai ba zan barka ba. Ina masoya fita so mi gaisuwa wurin annabinmu Muhammadin Rasulullah. Annabi shine gatanmu, gatan dukan na raye har da matattu sannu karimu. Sallallahu alaika wa alihi ya annabi mai cetonmu. Ya annabi ga mu gare ka dan Amina mu kai ne namu. Annabi ka yarda da kaunar mu a komai kai mana tallafi. Manzo rasul yaushe ni zanganka ne. Manzo da ina ta ƙara roƙo ka yarda na ganka. Sannan kai lidifi ko da yaushe na yi ta yabanka. Domin duk abin bidar halittu yana a gare ka. Domin shi samun ka wallahi ya fi dukannin ɗaukaka. Ga Rashid ina ta yin kuka. Allah ka ninka salatika ka dahe annabi za ya bi. Manzo rasul yaushe ni zanganka ne. Maulana ya dan Amina ni dai
maulana ya dan amina ni dai ba zan barka ba. manzo rasuli yaushe ni zan ganka ne. Maulana ya dan amina ni dai ba zan barka ba. Maulana ya